To ya kasuwar? Alhamdulillah za mu ce mun gode Allah. Kafa da kafa na jajanta maka. To ka san yanayin irin na aiki ba samu damar zuwa ba. Ba komai Alhaji Malam. Na gode. Dama na zo ne akan bashin da nake bin ka. Shi yasa na zo guri ka, ina bukatar kudi na a yanzu. To, Isa a halin yanzu ba ni da kuɗin da zan baka. Amma ina roƙonka da ka yi haƙuri nan zuwa wani lokaci in Allah yadda zan gana biya ka kuɗin. Alhaji Malam gaskiya baka kyauta min ba. Na faɗa maka cewa yanzu ba ni da kuɗi kuma za ka ce min ba yanzu ba. Kai mu zan yi duk yadda za a yi zuwa ƙarshen wannan watan na ga cewa na biya ka kuɗinka. In ma baka samu duka ba za ka samu wani abu. Yanzu Alhaji Malam duk zaman jiran da na yi a ce ba zan samu kuɗi na gaba ɗaya ba. To ni dai na ce ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri Isa. Na san ban maka daidai ba kuma ban kyauta maka ba. Amma wallahi ba da san raina na rike maka kuɗinka ba. Wani ibtila'i ne ya hau kaina wanda har yanzu fama nake da biyan bashi. Dan Allah kai haƙuri. Ka ƙara haƙuri Isa. Shikenan ba damuwa. Allah ya baka ikon biya.